Koyon Larabci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine gabatarwa na uku kuma gabatarwa na ƙarshe. A cikin wannan gabatarwa za mu gabatar muku da abubuwa guda uku ne kacal. Na farko, rubutun Larabci ana fara shi ne daga ɓangaren dama zuwa hagu, kamar yadda kuke gani. Ba a fara rubutun Larabci daga ɓangaren hagu zuwa dama, kamar yadda kuke gani. Abu na biyu, a dukkan darussa za mu rinka gabatar muku da harafi ƙwaya ɗaya ne kacal, ta yadda za mu koya muku yadda ake karanta shi da kuma yadda ake rubuta shi. Domin akwai waɗanda ba su iya fara rubutun Larabci ba, idan ya zamanto mun ɗibi harufan da yawa za mu bar su a baya, wanda babban burinmu shi ne mu gudu tare mu tsira tare. Abu na uku, muna gabatar muku da wannan fefa da muke rubutu a kansa, ma'ana fefan da za mu rinƙa nuna muku yadda ake yin rubutun daki-daki. Bayanai akan wannan fefa kuwa shi ne, wannan wuri da kuke gani shi ne wurin da za mu rinƙa rubuta muku harafin wannan darasi namu. Wannan wurin kuma shi ne wurin da za mu rinƙa rubuta yadda za a karanta shi da rubutun boko. Wannan gidajen kuma su ne wurin da mutum zai bibiyi harafin ɗin da fensir cikin harafin ɗin ya bi shi, ma'ana tracing kenan a turance. Wannan gidan kuma ana so mutum ya rubuta harafin wannan darasin ne da kansa har ya cike su. Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun tattara harufan baki ɗayansu mun mai da su a PDF, ta yadda mutum zai iya copy ko kuma mu tura mishi ya je shi ya yi printing nasu, yayin da muke darasi shi ma ya dinga bibiyan rubutun da kansa har ya iya. Muna roƙon Allah ya ƙara mana basira wajen koya muku abin da zai amfane ku, kuma muna roƙon Allah ya ƙara muku basira da fahimtar darussanmu. Allah ya sa duk abubuwa da muke koyar da ku ya zamanto muna yin shi ne don neman yardan Allah, ba don neman yardan wani ko kuma abin duniya ba. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Mai magana Ayman Jalingo. Ma'assalam.